أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين وسلم تسليما. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah godiya, sarki wanda ya sake hada mu a wannan lokaci mai albarka karkashin wannan karatu da muka soma na watan Ramadan da yake gabanmu. Muna roƙon Allah ya yassare mana, Allah madaukakin sarki ya sa mu shiga cikin wannan wata lafiya, mu azumce shi lafiya, mu kuma kare lafiya, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwana kamar 4 ko 5 da ya wuce mun tattauna mas'aloli dangane da wannan wata mai alfarma da kuma abin da ke gabanmu zuwa na wannan alheri mai tarin yawa. Allah madaukakin sarki muke kauna ya sa dukkan abin da muke yi ya zamo da ikhlasi saboda Allah, Ubangijin Allah madaukakin sarki ya karba mana. Mun yi magana jiya a cikin ashabul ahzar wa'anda Allah madaukakin sarki ya sauwake musu idan sun samu kansu cikin wa'annan halaye za su iya ajiye azumi, idan Allah ya ba su lafiya za su biya marasa lafiya, mace mai ciki ko mai shayarwa ko mai haida ko matafiyi. Sa'annan wanda kuma ciwo ya kama su, ciwon ya yi tsanani ya kai lokacin da ba za su iya ramawa ba ko da sun ajiye, su kuma Allah madaukakin sarki ya ajiye musu hukuncin ciyarwa. Wayannan duka mun tattauna a kai. Normally da ababen mun yi alkali karanta kamar guda 4 za mu fita babin siyam na kowane littafi. To lura da kurewar lokaci da kuma halin da muka samu kanmu a ciki, sai na ga tunda wayannan littattafai sun tattara wayannan ababa wanda idan mutum ya yi su azumin shi ya bata da kuma hukunce-hukuncen da ke kansu, to sai na ga mu shiga cikin littattafan mubasharan domin mu iya mu kare wayannan littattafai kamin azumi ya gabato mu koma zuwa ga tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina ƙara tunasar da dukkanin 'yan uwa da cewa su yi ƙoƙari taimakon nan har wa yau ana matukan bukata, ko da yake daga cikin ƙasashen da suke buƙatar tsananin taimakon kamar ƙasarmu na Ghana, an yi sanarwa cewa an lift ban na lockdown for the moment. To amma duk da haka mun riga mun saba yi musu alheri na taimakon marayu a kowane shekara, na taimakon iyayensu da kuma musu rigan sallah, saboda shi wannan abu bai bata ba har wa yau. Dukkan wanda ke da niyya ya yi ƙoƙari ya ba da nashi, Allah ya taimake shi. Shugaba Gaddafi, Chairman Brotherhood Association, ya kawo mana ziyara a yau, ya zo ya ba da nashi taimako 100 euro. Allah ya saka mishi da alheri. Mr. Alhassan Gaza ya ba da nashi taimako, ya sa cikin akawuntun da an ka ajiye mana, insha Allah 100 euros. Allah ya saka da alheri da kan familin shi baki daya, iyayen shi na gidan gaskiya, Allah ya ji kan lahiransu, Allah sa wayannan abu ya zama musu sababi na aljanna. Akwai Jamaluddin Ibrahim, dana da muke tare, ya aiko da nashi taimako 50 euro.
Allah ya saka mishi da alheri, ubangijin Allah ya biya bukatun shi duka zahiran wa batinan. Saura kuma muna sauraren ku. Sa'an nan Mr. Adam, idan ka check account sunanakin wanda ka ga sun sa ba mu kira ba, za ka iya ba mu labari mu ga inda muka kai. Allah ya taimake mu. To saboda kurewar lokaci, a matanin Ashmawi za mu karanta. Wani ya ce yaya aka sallake alari zuwa ga Ashmawi gaba daya. To abinda akwai alari ya riga ya kare ne a babu sahawi, bai sake yin magana ba kuma Allah ya karbi ransa. Shi yasa a nashi littafin babu bayani hazumi. Don haka muka shiga zuwa ga Ashmawi, za mu karanta inziya, mu karanta risala, mu karanta irshadi salik in Allah ya yarda. Lokacin da na bukaci in fara yau gaskiya na samu visitors da yawa, ya bar lokaci ya kure mini. Amma idan Allah ya kaddara lokacin sallah ya yi, in mun sake hutawa ba mamaki an jima in dawo. Da yardan Allah madaukakin sarki, ko da za mu samu minti 20 yanzu, ba mamaki an jima mu dawo mu sake samun minti 20. Ina kauna mu iya karanta littafin duka baki daya na babin saum da ke cikin matan Ashmawi in Allah ya yarda. Malam ya ce babu siyam, babi da ke magana akan hukunce-hukunce na azumi. Kamar yadda mai sharhi ya yi bayani cewa akwai azumi a luga, akwai azumi shar'an. Wannan ba magana ne da muke son mu yi ba, muna son ne mu isar da jumlar sako zuwa ga amawan musulmi su fahimci. Idan an ce azumi yanzu, kowa ya san abin da ake nufi da azumi shine kame baki tare da niyya tun daga hudowar alfijiri zuwa faduwar rana, ba a ci, ba a sha, ba a yin jima'i. Wannan shine idan mutum ya yi tare da niyya shi ake kira azumi. Malam ya ce wa saumu ramadana faridatun, azumin watan ramadana farilla ce akan kowane musulmi da nassin Qur'ani da kuma sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da kuma ijma'in malamai. Ya ce yasbutu bi kamali sha'abana, watan azumi a ce ya zama wajibi akan mutum da dayan abu uku ne. Daya daga cikin farko shine idan sha'aban ya cika 30, to yana wajaba, yana tabbata akan mutum. Aw bi ru'yati adilaini lil hilali, ko kuma idan adilai guda biyu sun ga wata, wannan kuma ya tabbata cewa azumi ya kama, ya zama wajibi ga kowane musulmi. Aw jama'atin mustafidatin, ko kuma ganin jama'a masu tarin yawa. Idan jama'a masu tarin yawa sun gani, wani lokacin ba a bukatan adilai ne ko ba adilai ba, wannan ma ya gani, wannan ma ya gani, wannan ma ya gani, to wannan lokacin ba a bukatan adalci. Amma idan daya ko biyu suka gani, a lokacin ana bukatan adalci. Saboda shi dayan uku ne, in ma Sha'ban ya cika 30, to Ramadan ta kama, azumi ya zama dole. Ko adilai guda biyu idan sun gani, to lokacin shi kuma azumi ya zama dole. Ko kuma jama'a masu yawa idan sun gani, azumi ya zama dole. Malam ya ce wa kazalika fil fitri, haka kuma a lokacin da za a ajiye azumi a yi buɗe baki na ranar sallah, ita ma ana bukatan adilai biyu ko jama'a ko cikin watan Ramadan. Malam ya ce wa yubayyitu siyama fi awwalihi, ana bukatan mu'mini wanda azumi ya zama wajibi a kansa ya kulla niyyan azumi tun cikin dare. Fi awwalihi, a farkon watan Ramadana zai kulla azumin niyyan wata guda baki daya. Sannan ya ce wa laisa alaihi albayatu fi bakiyatihi, to idan ya riga ya kulla niyya cewa zai yi azumin Ramadana kwana 30 gaba daya, to sauran kwanaki in an shiga ba kowane dare sai ya sake maimaita niyya ba. Malamai masu sharhi suka ce cewa laisa alaihi albayatu baya nuna cewa ba mustahabbi bane. An so ya rika ci gaba da niyya, amma bai zama dole ba, tunda dama ka riga ka san Ramadana ake, kuma gobe ka yi azumi tunda kana nan da lafiya, babu wani abin da ya hana ka, to dama wannan shine niyya. Amma farkon cewa lalle Ramadana ya kama, to dole ne mutum yubayyitu siyama,
ya kwana da niyya fi awwalihi a farkon ganin wata wa laysa alaihi albayatu fi bakiyatihi, to bai zama dole kowane dare kuma sai ya sake jaddadawa ba. Wa yatimmu siyama ila layli, sa'annan kuma zai cika azumin nan ne tun daga kamewan bakin shi bayan hudowar alfijiri ila laili har zuwa lokacin da dare zai shigo. Mun yi bayani abin da ake nufi da dare a nan ga shine yayin da dare ya bullo daga nan, wuni ya kare daga nan, rana ta fadi kamar yadda yake a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, to lokacin nan ne lokacin bude baki. Mala ya ce wa mina sunnati, yana daga cikin sunna ta'jilul fitr, shine mutum ya gaggauta bude baki yayin da rana ya fadi. Wa ta'khiru sahur, sa'annan a yi jinkirin sahur kuma kar a ci cikin dare kwarai, a bari sai kusan hudowar alfijiri sa'annan a ci. Idan alfijiri ya hudo kuma sai a dakata kamar yadda muka yi bayani a cikin kwanaki. Ya ce wa haisu sabata shaharu qabla alfajiri, duk lokacin da wata ya tabbata cewa an gani ko kuma ya shiga 30 kamin alfijiri ya hudo, ka ji labarin tabbatan wata, wajaba saumu, a lokacin azumi ta wajaba. Wa haisu sabata shaharu qabla alfajiri wajaba saumu, duk lokacin da wata ya tabbata cewa an gan shi ko Shabani lalle ya cika 30 kamin hudowar alfijiri, azumi ya wajaba. Wa illam yasbut illa ba'da alfajiri, Malam ya ce idan wata bai tabbata an gani ba a jiya, sai bayan alfijiri ya hudo sa'annan kaji ai jiya an ga wata, to a lokacin wajabal imsaku, ya zama wajibi mutum ya kame baki, ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai jima'i ba kamar mai azumi har zuwa marance, amma abin da ya yi yanzu sunan shi imsaki. Idan labarin wata ya zo kamin alfijiri ya hudo, to za ka kulla niyyan azumin Ramadana farilla in kai azumi. Amma bayan alfijiri ya hudo ya kare, sannan ka ji an ga wata a jiya, to ya zama dole ka kame baki. Sannan ya ce wala budda min kada'i zalikal yaumi, ya zama dole kuma a biya wannan rana, in ji Malam. Wannan magana duka mun yi shi a farko saboda shi bamu ni nanatawa. Malam ya ce wan niyyatu qabla subuti shahri batila, mutum ya kulla niyya tun bai tabbatar da ganin wata ba, to wannan niyya batilatun, lalatatta ce, ba ta da tasiri a addini, ba ta da tasiri a azumi. Kamin ka kulla niyya, ma'anan niyya ka yanke abu, yanke za ka yi, shine ka kulla niyya. To amma ka yi niyya tun baka tabbatar da ganin wata ba, to wannan niyya lalatatta ne. Malam ya ce hatta launawa kablar ru'uyati, ko da a ce ya riga ya yi niyya kamin a gani, summa asbaha, sannan ya wayi gari da safe, lam ya'kul wa lam yashrab, bai ci ba bai sha ba, summa tabayyana lahu anna zalika al-yawma min ramadana, sannan ya wayi gari kuma aka ce ai an ga wata jiya, sai sa yau daya ga watan Ramadan. Malam ya ce lam yujzihi, wannan niyyan da ya yi jiya wanda ba tabbas an ga watan nan, ba za ta isan mishi da niyyan azumin Ramadana ba. Wayamsiku anil akli wa shurbi, kuma zai kame baki gabarin ci gabarin sha fihi, a cikin wannan rana. Don me kun ce bai yi azumi ba kuma kun ce kame baki? Malam ya ce li hurmati shahari, saboda alfarman wannan rana. Sannan kuma waya kadihi, idan azumi ya kare zai biya wannan rana, wanda ya yi niyya cewa in gobe azumi na yi niyya, wannan niyya ba ta da tabbas, sai dai in ka tabbatar da an gani ko ka tabbatar da ya cika 30. Wannan magana mun riga mun yi shi duka a cikin karatu da ya wuce. Malam ya ce waya kadihi, zai biya wannan. Sannan Malam ya ce wala yusamu yawmu shakki, baya yin azumi ranan da ake kwankwanto, ranan imma wa imma, kamar ranan da ke zuwa nan gaba, ranan Juma'a.
ranar juma'a imma wa imma ce, yana yiwuwa a tashi da azumi juma'a, yana yiwuwa ya zama ranar asabar, to mutum ba zai yi azumi wannan rana ba saboda sunan shi ayyamu shakki. Ba a yin azumi ayyamu shakki liyuhtata bihi min ramadana, wai saboda ya kiyaye kada ya yiwu ya zamo ramadana, a'a, duk abin da zai zamo ibada niyya ya kamata ya zama yanke. Sa'an nan mala ya ce wa ya juzu siyamuhu littatawwu'i, amma ya halatta ka yi azumin ayyamu shakki amma azumin nafila. Da wani sababi? Idan sadafa, idan ya riga ya dace da kwanakin nan yana yin azumin nan na tatawwuhi wan naziri, ko kuma ainihin bakance, mutum ne ya yi bakayya ya ce insha Allah na yi wa kaina alkawali ranar juma'a Allah ya tashe ni lafiya zan yi azumi, to kuma sai juma'an ya fadi ayyamu shakki, to lokacin ga za ka tashi da azumi da niyyan bakancinka, ko ka saba yin azumi kowane ranar alhamis, sai alhamis nan ya fadi ayyamu shakki, sai kai niyyan azuminka na alhamis, to wannan babu laifi. Idan an wayi gari aka ce ai an ga wata yau da ga ramadana, to kai din nan ba niyyar ramadana kai ba, niyyar nafila kai, kana da nafilanka, amma ramadan ya kare za ka biya guda. Malam ya ce wa yustahabbu al-imsaku fi awwalihi li yatahaqqaqa an-nasu ru'yata. Idan an wayi gari aka ce ayyamu shakki ya kai, misali juma'an da ke zuwa na gaban nan yana yiwuwa a gani yana yiwuwa ba gani, to malam ya ce yustahabbu al-imsak, in ka wayi gari ranar juma'a da safe, idan baka ji cewa an ga wata da dare ba, baka tashi da niyyan cewa za ka yi azumin ramadana ba, ka wayi gari juma'a da safe, me ya kamata? Yustahabbu, an so al-imsak, ka kame baki tukuna, kada ka ci komai fi awwalihi, idan ka wayi gari da safe a farkon wuni, li yatahaqqaqa an-nasu ru'yata, saboda mutane su samu tabbas jiyan nan ai ba gani ba. Fa in tarfa an-naharu, idan rana ta dago walam tazhar ru'yatu, sa'an nan kuma ya tabbasa cewa lalle jiya ba a gani ba, to lokacin nan aftaran nasu, mutane na da dama su ci abinci. Abin nufi da maganan malam a wannan wuri, yanzu juma'a ayyamu shakki ne, amma har dare ya yi kaje ka kwanta baka ji labarin an ga wata ba, to ka wayi gari ranar juma'a da safe, to an so ka kame baki, kada ka ci komi tukuna, ka dan jira har zuwa ka tabbatar da gari ya waye, babu labarin cewa an gani a garinku, babu labarin cewa an sanar cewa Shaban ya shiga 30, to lokacin ya halatta ka ci abinci, in ya so gobe ka tashi da ainihin azumi. Wannan abin da ake so kowane musulmi ya kula da shi kenan. Don haka ina yi muku nasiha da cewa ranar juma'a ayyamu shakki ne. Daren alhamis a duba a gani, idan an samu tabbas an gani juma'a za mu tashi da azumi. Idan babu tabbas muka wayi gari juma'a da safe ba za a ci ba sai hal gari ya waye, an samu tabbas cewa lalle jiyan nan ba a ga wata ba, to lokacin mutum zai ci abinci. In kuma ka samu labari an gani, to za ka kame baki ne, ba za ka ci komai ba har da yamma, idan ramadana ya kare kuma za ka rama guda. A wannan wuri nake cewa idan wannan shekara garinku an yi azumi 30, an riga an fara an riga ka, ko da ka yi imsaki, to ka san an riga ka da wande. Kar ka je ka ce ai ka samu 29, a'a ba bashi kanka, wannan shekara azumin da aka yi 30 ne, shi yasa akwai bashin guda kanka. Wannan ya kamata ya zama wadiya. Duk lokacin da ranar farko baka da azumi, ko da ka yi imsaki, idan an kare ka sani tilas akwai bashin guda bisa kanka da ya kamata ka rama. Malam ya ce wala yuftiru man zara'ahu alqai'u, wanda amai ya rinjaye shi ya fito, to azumin shi bai lalace ba, illa an yu'alija khurujahu, sai dai in shi ne ya yi faman yanda ya yi hal amai ya fito, to fa alaihi alqada'u, to akan wannan lokaci ya zama mishi wajibi ya biya.
wannan kuma shine abin da ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musannaf na ibnu abi shaiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zara'ahu alqai'u falaysa wa qa'a sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda amai ya rinjaye shi ya fito da kansa, aman ne kawai ya taso mishi ya zubo duka baki daya, manzo Allah ya ce babu biya a kansa. Amma wanda yake istaqa'a shine yayi faman yanda ya jawo hal aman ta zo, falyaqdi wannan ya biya. To malumman malikawa saboda ihtiyati suka ce aman da ya taso maka ma da kansa, idan ya riga ya fita kuma ka tabbatar da dukka ya fita wani bai koma ba, to wannan babu biya. Amma bayan ya shigo bakinka ba duka ya zubo waje ba, wani ya dan saura bayan ya daga baki ya sake komawa, to wannan akwai biya kai. Wannan shine maganar da akwai dangane da wannan. Gaskiya mun yi jinkiri kwarai a yau a fara wannan karatu, to amma za mu dakata a wannan lokaci. In Allah ya yarda muka yi sallah magrib ya riga ya shigo kenan, minti daya saura a yi kiran sallah, za mu takaita daga wannan wuri, amma zan yi kokari insha Allahu in dawo bayan sallar magrib ko da wani minti 20 kuma mu samu mu iya mu ga inda za mu yi mu ja karatun mu kare wannan littafi a yau a takaice insha Allahu ta'ala. Allah ya karba mana ya yassare mana. Almuhim wayannan sako da muke son mu gabatar wa al'umma, Allah ya ba mu iko saulara da kuma yi aiki da shi, ya ba mu ihlasi a cikin abin da muke faɗi da kuma abin da muke aikatawa. Da wannan nake cewa wa fi hadal qadari kifaya, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Chama lokaci sallah kai ko? Chama, samun kira yayi ko?